ga nan kofar gidanku. Yawwa da Allah ku tuke nake ta jira wallahi. Okay to sai kin fito kenan. Kai. Ina sweetie na. Na ga ko kana mun kariya ne ka zo da kana horan da kowa ban ka. Wa ai tunda na ce miki zan zo yau dole in zo. Ke baki san na miss ɗinki bane? Kuma na yi miss ɗinka sosai. Ko? Ni na ga wasu kuma kike yi. Kaman baki arziki. Tina yanan kuma kin ɓata rai lafiya? Ba komai amma ina son neman alfarma wajen ka. Ko zan iya samu? Tina wani irin alfarma yake so in maki da bayan ya maki ba a duniyar nan. Dan wa nake neman kuɗin? Dan ki nake nema faɗa mu kowane irin alfarma ne zan iya maki. Okay. Da farko ka so ka sai ma a baya. Sannan kuma ka sai ma kanwata a baya. Yaya ta baya. Ka san mama na baya. Sannan kuma kakata ka sai mata a baya. Sannan kuma ina son iPhone 11 Pro Max da Allah da Nabi saboda in ci sallah da ke. No, I